ongoing thing. Salamu alaikum. Wai mai sallama? Salamu alaikum. Malam Buba. Ya gaji harkoki. Ku talaka, kuna da mugun matsala ku talaka. Kwana nawa Alhaji yana neman ka? Ka san me Alhaji yake nufi da shi? Ku matsalar talaka kenan. Amma yanzu ba wani magana zaka min fahimta. Don dai kawai duk abunda Alhaji ya maka na alheri, akwai dan wani abu zaka mishi. Yawa bari in san yau Alhaji maka. Alhaji ina ga kuɗi zai tara ma kuɗi baka don bai cire zakka ba wannan shekarar na kuɗi. Ai za ka haura. Bari in yi maka. Allah ya taimake ka ranke dade. Wannan talaka da kake neman dan matsiya ya iso. Yana waje ranka dade. Allah ya ma hujjat. Allah ya taimake. Assalamu alaikum ya haji. Allah ya taimake da Allah. Kai dan talaka ko ma gefe ka zo ka tsaya jiki Alhaji ka ba mai talauci. Ina mai gadi ma amma warin talauci kake yi. Ka matsa gefe ta zaka hada jikin ka daujar gashi nan. Daujar ya iso. Gare nan kawai na gure dan ake kana nema yana a cikin gari kororo in ji a ce wai kaza wato gana Allah. Nace ka zauna. Mutum zama babu kiyadi. Ni nace maka fa ka zauna. A ce dan adam ne dan wahana kai din ma ni tun ma dan adam ne kai. Wanda ni Alhaji Sani zan ce ma ka zanna har kamar. To Alhaji Sani menene ba mu gani ba? Rayuwar duniyar nan kuma zaka taimake ni ka kira zaka taimake ni sai ka taimake ni kawai Alhaji Sani. Dama ku talaka haka kuke. Kuna da taurin kai a rayuwar ku. Alhaji Sani kuma talaucin nan Allah ne ke dora. A ta haka ne zan taimake ka. To Allah mallaka yake. A ta haka ne zan taimake ka. Ka taimake ni. Kai bana bukata. Ni bana bukata. Ai gaba da shi. Bana bukata. Ai gaba da shi. Dama ba ka da kashin arziki.